Dawata. Wasu rutu. Ya gida. Lafiya lau. Kwana biyu na ka shiga ne. Nan. Kana nan amma ka buya. Gidan kaka da aka kai ni. Gidan kaka aka kai ka. Kai Dawata. Ai na zo mai aikin rumbun nan da kai sai na neme ka na rasa. Alƙur'an tare inda ka ƙara gayyata da inda ba kai min labarai ba Alƙur'an da ayana ta zan zo. Da ayana ta. Alƙur'an babbuka wuta. Dawata tsaya. Kan jin suka rumbuna da haɗi wata ranka samun wuta. Yawwa daga samun wuta a rumbun nan ƙwaron maka labarai. Yawwa ai ƙwaron maka labaran da ka je ka samun wuta a rumbu. Wallahi talla da wata ƙwaron maka labaran nan da ka samun wuta a rumbu. Ƙware kuwa. Yawwa da farko salamu alaikum. Amma alaikum salam. Yawwa to yanzu ne za mu shiga labarai daga gidan rediyon bakin mutum da hancin Banasari. A yau ne muke ɗauke da rahoton cewar shugaban ƙasar Nijar ya yi wa 'yan ƙasa albishir domin ya ce su kwantar da hankalinsu zai kawo musu raƙuma masu salansa saboda keta Sahara cikin gaggawa. Shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua wato ya ce zai samar da rigakafin ilimi na mata masu ciki a Najeriya lokacin da aka yi wa mace mai ciki allurar rigakafin ilimi yayin da matar ta haihuwa sai dai ɗan ya faɗo tare da digiri ba tare da an kai shi makarantar ba. Ni ma Alƙur'an ya ba ta mai da ni ciki an yi alluran nan. A to wannan kuma a yau da safe wata mace tana dauke da ciki wata tara za ta tsallaka titi wani mai karamar mota ya buge ta. Muka dauke ta muka tsallaka da ita muna tsallaka da ita sai muka gaba ta ji rauni ba amma sai dai ba cikin. Muka tambaye ta ina cikin ba sai ta murmushi sai dariya. A he lokacin da direban ya buge wannan matar har ta yi zuciya ta haihu dan ya ji ya ɗebo 'yan sanda mota biyu. Ina gurin. Laftanar Kanar Garin Rogo kuwa ya sha alwashin cewar zai shaƙi inyamurai 350 ne kawai a garin Enugu. Domin ya ce waɗansu suna cinsa ne da rana zaƙe-zaƙe cikin watan azumi. Hakan kuma ya saba ka'idar yadda ake cinsa ana sarrafa shi a kasuwannin duniya. To yanzu ne za mu shiga labaran ƙwallon ciki ni ne alƙalin wasa ni ne rafali ni ne koci ni ne commentator ni ne laifan. Yawwa to ga hinan muna nana ci gaba da wannan kwallo tumatir ya dauka ya jefa a taruwa ba magi mai lamba biyar ya ba daukar nama kafin wake ya ba ruwa manja ba tarugu barkono mai lamba shida ya ba taliya ta ya jefa kifi kashin ya ba ruwa manja ya gura Daji na ce ka sani a rufin an da Allah ka yi wallahi ba kai sa ba. Kuma ta san ba haka yi. Mu haka ci. Kai sa. Ya Allah ya Allah.